magana da yawun bakin Kwankwaso a zaɓe, Yaje Gida ya keɓe da Bola Tinubu. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Abdulmumin Jibrin ya kai ziyara ta musamman zuwa wajen Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a Abuja. Zababben dan majalisar wakilan na jam'iyyar NNPP ya yi zama da zababben shugaban Najeriya. Zuwa yanzu babu wanda ya san makasudin ganawa da Jibrin ya yi da shugaban ƙasa mai jiran gado. Abdulmumin Jibrin ya taka da kafafunsa ya kai ziyara zuwa gidan Asiwaju Bola Ahmad Tinubu mai shirin zama shugaban Najeriya. Ɗaya daga cikin hadiman gwamnan jihar Legas, Jibril Gawat, ya sanar da duniya wannan ziyara da ya fitar da hoton haɗuwar a shafin Twitter. Gawat, mai taimakawa mai girma Babajide Sanwo-Olu a kafafen sadarwar zamani, ya ce Abdulmumin Jibrin ya tsaya domin ya gaida Bola Tinubu. Hakan yana zuwa a lokacin da 'yan siyasa barkatai ke kai komo a gidan zababben shugaban kasar bayan dawowarsa daga Faransa a makon nan. Abdulmumin Jibrin yana cikin wanda da farko suka taya Bola Tinubu yakin neman zaben shugaban kasa, amma a ƙarshe ya sauya sheka zuwa NNPP. Jibrin ya samu takara kuma ya ci zaben dan majalisar wakilai a jam'iyyar NNPP, kuma ya kasance kakakin Kwankwaso wajen kamfen. Dan takarar na APC wato Tinubu ya yi galaba akan Kwankwaso a zaben shugaban Najeriya, amma NNPP bata shigar da ƙara a kotu ba. Akwai sauran kallo a siyasa. Ziyarar ta jawo irin su injiniya MS Ingawa suna ganin Honorable Jibrin, wanda zai sake wakiltar Kiri da Bebeji, zai iya goyon bayan APC a majalisar wakilai. MS Ingawa ya ce idan zababben dan majalisar zai samu kwamiti ko wata kujera mai tsoka, yan NNPP za su iya ba APC mai rinjaye goyon baya. Abdulaziz Na'ibi, wanda shi kuma Atiku Abubakar ya mara baya a zaben shekara ta 2023, yana zargin tun farko dama jirgi ɗaya ya ɗauko APC da NNPP. A lokuta daban-daban, ɗan siyasar ya nuna shi da sauran 'yan adawa suna da rinjayen da za su iya tasiri wajen tsaye da wanda zai rike majalisa. A shekarun baya aka ba Abdulmumin Jibrin kujera a FHA ganin an raba shi da matsayin da yake kai a majalisar wakilan tarayyar ƙasar nan. Bayan 'yan shekaru sai aka ji labari hukumar gidajen ta kori ɗan siyasar a sakamakon bincike da aka yi a kan shi na saɓawa ka'idar aiki. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.